matasa ba aiki kullum muna zaune kullum ya zaman majalisa wanda musu ta yage wa kusa ta yaga mana kaya me yake da wannan gwamnatin APC ma kawai canji ne ke bukata gashi yanzu ma da kunka wahalar kashewa zai ma a wannan mulkin muna zaune ba a wannan mulkin wai kudin ka kana da yiwu sai ya ma wahalar kashewa a yau tsarin garin mu dan bata sai Amina Assalamu alaikum. Alaikum salam. Da yakin kwakwasiya. Da Allah a cikin Sarkin yakin kwakwasiya. Wannan haka ne akwai mai takardun sakandare? Duk muna da su. Muna da su gore da gaske. Aminu Ibrahim Karota yana nan yana ibon ma'aikata. Kai barkatai. Wannan haka yake. Haka yake wannan. Wanda ya tsaya takarar dan majalisa. Wannan haka yake. Wallahi. Amma ba da mulki. Sai yana da mulki. Ka manta lokacin da yana MD Karota ai ya ibi jama'a. A tabbata ya ibi jama'a. To ina zamu kai takardun? Ina zamu kai takardun? Dan malanta. Da Alhaji Audu Malam, da Baba Lawan Sakala, da Alhaji Yawali, duk wanda kuka kaiwa billahi lazi iba ku zai. Kai da Allah. Kai sai na ci kutubar. Mu je ba cancanta rayuwar ƴaƴanmu za ta inganta. Ku shiga cikin wannan YouTube channel namu mai suna DYC TV Ɗanbata, ku danna mana subscribing sannan ku yi mana like ku haɗa mana da comment.